Raba taimaki ɗan almajiri. Bawan Allah, bawan Allah. Raba taimaki ɗan almajiri. Madays Productions. Iya ilahu ka san komai ya yake ya Allah gyara, kuma mai kawo sauƙin lamari kake ya Allah gyara, ka san halin da dukan bayan ka suke ya Allah gyara, duka mai haƙuri lamarin saka kan rike ya Allah gyara, manyan wasu ne mana can suka arewa ya Allah gyara, wakilcin ma da suke ba sa isarwa ya Allah gyara, damuwar musu na sha'anin su ba sa kula ba ya Allah gyara, in karatun allon wai ba so suke ba ya Allah gyara, to mene laifin almajiri na rabba ya Allah gyara, sun dauki abin da mataki ne babba ya Allah gyara, su ne ke yin hadda ba wai taɓi ba ya Allah gyara, idan ko an bata ba sa bari ba ya Allah gyara, inda mamaki kaga wasu suna ta murna ya Allah gyara, ni kuma dukkan talakawa ne yan uwana ya Allah gyara, wanda tare muke morar su dare da rana ya Allah gyara, arzikin su muna ci ni da ya addina ni na ya Allah gyara, wanda burin nasu karatun ne su raya ya Allah gyara, su rubuta su yi haddar kowace aya ya Allah gyara, a sana'o'i wasu duk su ne suke yi ya Allah gyara, yankan farce kwashi shara su suke yi ya Allah gyara, ayi ma wanki guga ka biya suna yi ya Allah gyara, su hada da karatu ba su yawan bulaye ya Allah gyara, aikin da suke mana mu ba ma iya ba ya Allah gyara, sannan ba su tattoshe mana hancina ba ya Allah gyara, kaga kenan numfashin mu ba sa tare ba ya Allah gyara, hanyar motocin mu da shan mu ba sa hana ba ya Allah gyara, sannan ba kan kayan mu suke zama ba ya Allah gyara, to mai zai samu guje su mu musu zamba ya Allah gyara, taimakon su ya cancanta muke yawa ya Allah gyara, amma ba ma musu komai sai ga yan uwa ya Allah gyara, to ma me zai sa ba za su yi bara ba ya Allah gyara, masu karfin ma ba su gansu da tsari ba ya Allah gyara, bangarorin gudunmawa ba a ware ba ya Allah gyara, kuma kun san yunwa ba sabo take ba ya Allah gyara, dole ne ku su nema in wasa da shi ya Allah gyara, tunda dai gata na haƙori da shi ya Allah gyara, iya almajiranta in ba kai ba anya ya Allah gyara, a iyaye ko kakanni wani yayi ya Allah gyara, dan ana yi dama tun duniya da sanyi ya Allah gyara, yan uwanka musulmai ne dai duk suke yi ya Allah gyara, ko cikin dangi na kama ba a rasawa ya Allah gyara, gaskiya na faɗa haka ba cune nake ba ya Allah gyara, raba taimaki ɗan almajiri bawan